ya buga pum. Wallahi yawancin ciwon zuciya ba na gaskiya bane, hasada ke bar zuciya na kumbura ya fashe. Hypertension, hawan jini, hawan jinin ga na hasada ne. Ba mu son junan mu, ba mu kaunar juna, ba mu son junan mu da alheri. Wani da ya ga wani ya sa sabon riga, wuyo Allah ina ya fito zo shi ya sa sabon riga, balle in yanka da sabon mota. Inna lillahi wa inna ilaihi.